fa ina ma abota kallon shirin fim din labari na da ma dai sauran series wayanda mutane da ma suke kallo. Na san da yawan mutane suna so su ga yadda ake ɗaukar fim din labari na da ma yadda ake tsara shi da ma yadda ake separating din shi a cikin kamera. To ku biyo ni cikin ƙarshen wannan bidiyo domin nuna muku yadda ake ɗaukar shirin fim din labari na. Wani ya san yadda manyan jaruman na Kaniwu yadda suke kokari wajen kawo muku fina-finai masu inganci da ma barkwanci da ma yadda ake tsara abin dariya a cikin fim din labari na da ma sauran series da ake gudanarwa a faɗin Najeriya, musamman arewacin Najeriya, yadda ake series din Hausa, yadda ake tsara shi da ma yadda ake ɗaukarsa a kamera da ma yadda ake producing din shi. Yan zan kawo muku a cikin wannan bidiyo mai albarka cikin wannan tiyata mai suna sai da mobis. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tiyata mu domin samun ingantattun labarai da ma samun ingantattun bidiyo masu quality masu ma'ana. To amma idan wannan shine farkon isowar cikin wannan tiyata farko, da kada ka manta ka dangula mana subscribing kana ka dangula mana alaman kararrawa domin ta haka ne zaka iya samun sabbin bidiyo mu da zarar mun dora. A ina ma abotan kallon fim din shirin labari na, a wannan bidiyo zan kawo muku yadda ake separating din fim din labari na da ma yadda ake producing din da ma yadda ake tsara shi da ma yadda ake ɗaukar sa a cikin kamera. To mai sauraro kar ka je kunnen kaka na ka gyara zama domin sauraron wannan labari a cikin wannan channel ta mai suna sai da mobis. Da farko dai zan ɗauki irin kalubalen da wannan jarumi yake fama da shi, wato fitaccen darakta na mai suna Aminu Saira, yadda yake samun comment na rashin mutunci da kuma comment na alkhairi, wayanda kuma tabbas mutane da dama suna fuskantar irin wannan abu idan ya zamanto cewa su sun ɗaukaka a duniya sannan kuma sun ci gaba. A bara da ɗauko wayanda suke musu comment wanda ba na daidai ba, a musamman wayanda suka fara kallon fim din labari na tun daga shekara 4 har zuwa yanzu, kowa ya san da cewa babu wani fim mai dogon zango wanda ya tasiri kamar wannan shirin fim din labari na, wanda kuma hakan ana dangana shi da cewa tabbas tsantsar basirar Aminu Saira ce da kuma yadda yake tsara fim ɗinsa cikin nutsuwa da kuma cikin inganci da kuma yadda yake sakawa fim din kuɗi yana yin mai abin da ya kamata. A da farko dai masu comment din alkhairi kuma tabbas sun jinjina wannan jarumi wato Aminu Saira, musamman yadda yake kawo fina-finan shi cikin hikima da dabara. A idan ka kasance farkon isowar ka wannan tamu na farko, da kada ka manta ka dangwala mana alamar kararrawa domin samun sabbin bidiyoyin mu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya baki daya. Tasha ta mai suna sai da movie za ta kawo muku yadda ake ɗaukar fim din labari na a live, yadda ake ɗaukar shi da ma yadda ake community din shi da ma yadda jarumai suke yi a cikin kyamara kafin a je a editing din shi a komai da komai. Tabbas zamu fara haska muku a cikin wannan channel mai suna sai da movie nan ba da daɗewa ba. Kasance da wannan channel mai albarka domin samun yadda ake haska fim din labari na a live kafin a je a separating din shi, kafin a je a editing din shi.